Babbar magana. Lallai babu shakka akwai matuƙar cakwaki a cikin wannan shirin na labari na. Bisa irin gwagwarmayar da take faruwa tsakanin gidan gabas ɗin da kuma mahaifiyar wato Yarima Ahmad a lokacin da mai martaba sarkin gabas ya umarci fadawansa da kuma wakilansa da cikin biya Khadija domin su je su ɗauko ɗan nasu Yarima Ahmad. Baya ga an tura wanda za su je su ɗauko ɗan Yarima Ahmad, a lokacin ne Sumayya da kuma mijin nata Aliyu Farida suka ce sam ba za su ba da wannan yaro ba, sannan kuma duk wanda yake kokarin ja a hakan wannan al'amari to sun riga da sun shigar da ƙaran gaban kotu, sannan kuma duk wani wanda yake so ya kwaci ɗan ta ƙarfi to sai dai ya je ya faɗa da alƙali da kotu, amma ba da su za a tsaya a faɗa ba. A lokacin da mai martaba sarkin gabas ya ji wannan magana, ransa ya matuƙar ɓaci sosai, sannan kuma ya ji irin wannan al'amari na rainin wayo da ake nema a musu bisa irin ɗan nasu yacce ake nema a yi da ɗan nasu wato Yarima Ahmad. A lokacin ne mai martaba ransa ya matuƙar ɓaci sosai, sannan kuma ya ce gaskiya mutanen nan ba su san shi ba, sannan kuma ba san da suke jayayya ko kuma suke magana ba. A lokacin da ran mai martaba sarkin gabas ya matuƙar ɓaci sosai, sannan kuma ya ce dole shi ya tsaya ya nuna musu ɓacin ransa, sannan kuma shi ya nuna musu irin ƙarfin ikon da Allah Ubangiji ya bashi a nan duniya, sannan kuma shi ya hukunta duk wani wanda ya yi ƙoƙarin hanawa da shi da kuma wanda ya haɗa baki aka je aka shigar da ƙara kotu a game da taho da ɗan yaron Yarima Ahmad ɗin. Lallai babu shakka akwai matuƙar cakwakiya a cikin shirin na labari na. To mai saurare za mu so ka ƙara gyara zama da kuma zuwa biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, sannan kuma za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan YouTube channel namu mai albarka da ka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka damar samun labaran da zarar mun ɗaura akai. Lallai babu shakka ran mai martaba sarkin gabas ya matuƙar ɓaci sosai bisa irin saƙon da aka mai na Aliyu Farzo mijin Sumayyan a yanzu. A lokacin da mijin Sumayyan ya tashi ya shigar da ƙara cikin kotu a game da cewar ko da 'yan sarkin gabas ko da 'yan gidan mai martaba sarkin gabas sun zo to ba su da damar da su tafi da shi yaron Yarima Ahmad, har sai kotu ta ba su dama. A lokacin da kuma su Abba Galadima suka zo da cikin biya Khadija da shauran fadawansu da wakilai, inda Aliyu Farzo ya ɗauki takardar oda daga kotu ya ba su, sannan kuma ya ɗauki takardar izinin da alƙali ya rubuta musu a lokacin da ya mika wa shi Abba Raba Gardama, sannan kuma Abba Raba Gardama ya ɗauki takardar ya karanta ya ga irin abubuwan da suke faruwa a game da takardar akan cewa in su tafi da ɗan nasu Yarima Ahmad to dole sai sun je gaban alƙali an zauna an yi shari'a bisa irin abubuwan da suke faruwa, saboda a yanzu haka Sumayya har yanzu ta kasa sukuni a cikin zuciyarta. A lokacin da Sumayya take tunanin in an tafi da ɗan nata Yarima Ahmad to komai zai iya faruwa da ita a wannan duniyar, sannan kuma ta rasa rayuwarta ko kuma ta rasa wasu abubuwa da suke na jin daɗi take samun su a yanzu haka. A lokacin da Sumayya take tunanin cewa ko lokacin da ake zarginta da kisan ita Murgayya Shamsiya aka kulle ta a wannan abubuwan, to wannan abin shi ya fi mata daɗi akan wannan irin abin da zai faru. Lalle babu shakka Sumayya ta furta wa Ali Farzo in dai fa zai zuba mata ido ya bari a yi wannan abin yana gani, to daga yau fa ita za ta san fa gaskiya ba kaunar ta yake ba kuma sannan ba san ta yake ba, amma in dai iya bakin kokarinsa domin ka a tafi da yaron Yarima Ahmad to wannan al'amari ne zai sa ta ji daɗi sosai, sannan kuma ta san Aliyu Farzo yana matuƙar ƙaunarta sosai har cikin zuciyarsa, sannan kuma ta ƙara dakon soyayyarsa a cikin zuciyarta. A lokacin da Sumayya take ƙara furta mijin nata Aliyu Farzo, inda shi kuma babaɗin Audu yana nan yana farin ciki bisa irin yaron da aka zo ɗaukewa Yarima Ahmad, sannan kuma babaɗin Audu yake cewa daman ya kamata a tun wuri a ce mai martaba kun zo kun ɗauke yaron nan naku Yarima Ahmad, saboda a can shi ya fi samun kulawa da kuma jin daɗi da kuma duk wasu abubuwa da ake bukata, amma anan bai zama lallai ya samu wata kulawa sosai ba, sannan kuma bai zama lallai anan ya samu tarbiyya wacce ake so ba, amma in dai aka kashi gidan gabatsin anan ne ya samu duk wasu abubuwa da yake so. A lokacin da Maimuna mahaifiyar Sumayya take magana take cewa damun ai sun riga da sun zo, in dai ja ta su baki to dole shi dai a ban mata abubuwan nata ta karasa ita kadai, saboda a lokacin da kuke magana ja ta riga da su muku baki to dole fa shi dai ku haƙuri da duk wasu abubuwa da kuke yi, ku ajiye mata komai ku ban mata, saboda inda ta ce za ta yi kawai za ta yi. A lokacin da
Mahaifiyar Sumayya take bakin cikin irin abubuwan da ɗan Audu yake musu, sannan kuma take cewa wai ba ta riga tun wuri an riga da an raba gari ba a lokacin da aka ce za ka ƙara aure tare da kai da Balangada, inda muka hana ka ƙara auren, sannan kuma mijina ya ce in dai ka ƙara auren nan da ka yi ba ka yi bashi, to kuma me ya ƙara shigo da kai cikin rayuwarmu, inda baba ɗan aure yake karanta musu shi fa ba gurinsa ya zo ba, ya zo gurin Abba Galadima ne, sannan kuma Abba Galadima ne ya gayyace shi domin ya zo su tattauna wasu maganganu da suka daɗe ba su haɗu ba. A lokacin da Sumayya da Aliyu Kwarzo suke jin bakin cikin wannan al'amari, bisa irin baba ɗan Audun yadda yake wadaƙa da kuma farin ciki yake ta yi ba abin da ya dame shi, sannan kuma yake ƙara farin ciki bisa irin abubuwan da suke faruwa a game da ɗauke shi yaron Yarima Ahmad, sannan kuma ɗan Audu yake ƙara ba da goyon baya akan cewar dole shi an tafi da yaron Yarima Ahmad, ba ruwansu da wani sun je sun karɓi wata takardar banza a cikin kotu ko kuma a gurin alƙali, dole sai sun tafi da ɗan nasu Yarima Ahmad tun da daman a ɗaya yana haƙƙin gurin ubansa. To masu yamu abota kallon shahararren wannan shirin labaran a nan za mu dakata shi ku yau.